ba tantiri irin talaka ba ɗan iska irin talaka zuciyarsa ta farfasa take ta mai suya me zai shirya wani rashin mutunci zai shirya sai kira kamar kin aure talakan wai irin zaki huta bari ki ci a'a bari na aure talaka na dan huta wallahi kina shiga ciki banda zurutun tsawo na fara baka san me ba yau tun da asuba wani tsohon gwamnati shi tashe mu a bacci ne surutu yake wai dan ya je wajen likita an cika da ya kara cin masala wai to ta yana musulmi za ana cin matsi wannan ai ganganci ne Maryam wai yana musulmi an hana shi cin matsi wai shine ke ta surutu wani likita ya cika da a gaskiya bai kyauta ba wallahi gangan to ni da wallahi da ina yaro da ana yawan cin tuwo da kullum an ci tuwo da zarka kafin tare mu na san a hadisi ma ne wani shi ya dabi a mutanen mutum au ba hadisi bane nawa talauci ne ke jawo da na malam tahiri ya mana hadisi ba islamiyyar ku zuwa na Kano wallahi da yayi ke kariya da koyi ai jakai ne ai da abincin prison ne ai yayi da koyi ko gani nake ai abin dadi ne wani abin dadi yayi fa ai in kana neman abinci mai kyau sai dai tuwo miyar kuka sai ake ci a gidan masu kuɗi ai na da gaske ka san dadi bai da sabi